Game da ingantaccen maganinmu mai rawani wanda ko da mutum man fawa ne ingantacce rikakke wanda ko da mutum ya yi releasing ga iyali gaban shi ba zai kwanta ba. Ingantaccen magani ne wanda yana wahala, magani ne wanda za ka releasing sama da ɗaya sama da biyu gaban ka bai kwanta ba. Insha Allah mun kawo shi, in mai bukata ya placing order insha Allah kuma za mu aika mai da shi da izinin Allah. Da rawani wanda ake rawani insha Allah ya zama ready, in mai bukata ya placing order za mu aika mai da shi kuma baya da yawa. Kada a manta da following da liking da sharing da yan uwa su amfana. Game da bonanza mu kuma da za mu yi on 29 wannan watan Disamba za a fara zuwa 31 ga watan Disamba an gama. Duk mai bukatar magani na product din ya kokari ya siya saboda za a yi sauki ne dan yan uwa su amfana, kuma sanadiyar yana ƙarshen shekara insha Allah za mu yi bonanza ne.